Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai suna Kazimiya Herbal Medicine, wato do it at home. Yanda za ki haɗa magunguna da kanki a gida ki magance matsaloli ki ba tare da kin sha wata wahala ba. Shi yasa muka sa wannan tashar suna do it at home, wato ki yi da kanki a gida, ki haɗa sinadaranki ki magance matsalarki, ki amfani da shi kuma ki magance matsalarki ke kai da kanki a gida ba tare da kin sha wata wahala ba. To shi yasa muka sa wannan channel din suna do it at home, wanda asalin sunanta shine Kazimiya Herbal Medicines. Kazimiya Herbal Medicines muna da magunguna kuma kala-kala: maganin sanyi, maganin gyaran nono, maganin matsi, ƙara sha'awa, hips, ƙara ni'ima, matsi, mallaka, ƙara ɗanɗano da didin matsaloli ma haka muna da su, kawai mutum magana zai mana. To dai a wannan bidiyon za mu magana akan wannan ɓawon ruman ɗin da kuma yadda ake amfani da shi. Misali, idan mun san lokaci na damuna lokaci ne da ake fama da sauro, kyankyaso. Idan ɗakin ki a kusa da toilet ɗin ki kuma ba a kula da toilet ɗin sosai, to kyankyaso da dai sauransu, ƙwari duk ana iya samun su. To in Allah ya daga wannan hanyar da za ki amfani da ita, wanda inda kika yi amfani da ita to duk irin waɗannan matsalolin za ki samu sauƙi a su ba tare da kin sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Kamar yadda muke magana akan ɓawon ruman, pomegranate peel, ƙashar ruman, pomegranate peel, ɓawon ruman. Gashi nan na faɗi sunayen shi, na faɗa da turanci, na faɗa da hausa, na faɗa da larabci. Da hausa shine ɓawon ruman, da turanci shine pomegranate peel, da kuma larabci ana ce mashi ƙashar ruman. To ruman ɗin kun ga ta fito, ƙashar shine ɓawo, to ɓawon ruman. To gashi nan kuma idan kina fama da sauraye da ƙwari da waye, kawai abin da ake ki nemi wa'annan ɓawon ruman ɗin sai ki samu garwashi. In kika samu garwashi sai kina turara ɗakin ki da wannan ɓawon ruman ɗin. Turaren ɓawon ruman a ɗaki yana kore dukkan sauraye ne, kudaje ne, kudin cizo ne, kyankyaso ne, tsaka ce, duka da yardan Allah duka za su fita inda kin yi amfani da wannan. In ko ba su fita ba to za su mutu inda kin yi amfani da wannan ɓawon ruman din, in kin tarara ɗakin ki da shi. To kin ga wannan dama ce da ake amfani da ita domin kina kula da ɗakin ki, kina kula da kanki. kuma inda kina amfani da wannan, to Allah ya da duk wasu abubuwa da su cutar da ke, to Allah zai tsare ki, zai kare ki daga su cikin yardansa da amincinsa. Kun ga wannan dama ce da ku yi amfani da ita domin ku inganta rayuwar gidanku da rayuwar ɗakunanku da muhallinku, da ya zama na ba ku da matsala da shi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Kazimiya Herbal Medicines, kuma kada ku manta da subscribe da comment da share. Mun gode, mu haɗa bidiyo.